Assalamu alaikum uwa. Barkanku da kasancewa da Dibaba Tech a daidai wannan lokacin. Sunana Muntazir Hassan Abdullahi. A yau insha Allah tutorial mu zai bayani yadda zaka maida Messenger ka dark mode ma'ana baka, da kuma yadda zaka maida YouTube ɗinka dark mode ya koma daga fari zuwa baki. Ta yadda zaka ɗora amfani da abunka da dare ba tare da ya ci ma ido ba tare da kuma ka yi amfani da wani application ba. Haka ku bi mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ga yadda ake yi. Da waɗanda suke sababbin zuwa a wannan channel tawo, ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da na ɗora sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka maida Messenger ka dark mode ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Da fari za ka shiga Messenger ka kamar haka. Bayan ka shiga ya buɗe ya nuna ma wannan fuskar, to abin da za ka yi, za ka danna wurin chat ɗin nan inda fotonka, daidai fotonka za ka taɓawa kamar haka. Ya danganta yadda network ɗinka yake. Bayan ya buɗe ya kama wannan fuskar, za ka ga inda an ka rubuta dark mode, inda alamun wata a wurin, za ka kunna shi kamar haka. Kun gani ko? Messenger na ya koma dark mode ba tare da na yi wani amfani da wani application ba, ko kuma na je na yi amfani da wani application ba. Kuma zan yi abina cikin dare ba tare da idona sun ɗora ruwa ba ko kuma sun dinga ciwo. Sai kuma yadda za ka maida YouTube ɗinka dark mode ma'ana daga fari zuwa baki. Abin da za ka yi shine, za ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga ya buɗe, za ka danna daidai inda wannan foton naka yake, inda kan Gmail ɗinka. Bayan ka danna ya kama wannan fuskar, za ka ja shi zuwa ƙasa, za ka ga setting, za ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna setting ya kama wannan fuskar, za ka ga general, za ka ga autoplay, za ka ga downloading. To abin da za ka yi shine, za ka danna general. Bayan ka danna general, ya kama wannan fuskar, za ka ga inda aka rubuta dark theme ma'ana dark theme yana nufin baƙin abu. Kun gani, da na danna shi ya komo baƙi ba tare da na yi wani amfani da wani application ba. Kuma zan yi amfani da abina ba tare da na ji idona ya ɗora ciwo ko kuma ya ɗora hawaye ba. Kun gani ya canzu daga fari zuwa baƙi. Haka wannan ina ganin shine hanya mafi sauƙi da za ka yi amfani da abinka ba tare da ya wahalar da kai ba ko kuma ya cutar da idonka ba. Haka ina godiya da wannan zuwar channel tawo. Allah ya bar zumunci.